Shin kuna so da zarar kun yi posting bayan kwana ɗaya TikTok su muku email su gaya muku wannan post din ya karɓi ko bai karɓi ba? To a cikin bidiyon nan zan nuna muku ta yadda za ku yi, dan duk posting din da ne mafi yawanci in ya tafi za ku ga TikTok sun min magana ta email, na ga abin da yake faruwa a cikin wannan bidiyon. Kafin na ɗora muku bidiyon kada ku manta ku danna na ƙasa ku bi wannan account din gaba ɗaya, bayan kun bi su ku sa min ABK a comment section, amma ku tabbatar da cewa in za ku yi bidiyo ku samu ya high quality. Kun ga yadda na fito haka ya clear, ko da wai ka baki mana in dai bidiyo ya haske za ku ga ana tura shi viral. Ku dinga tsaya ta inda za ku samu haske mai kyau, ko da wajen ba gidan za ku ga kun fito clear. Zan ɗora muku bidiyon ku gani yana da matukar amfani. Da fari idan ka zo yin posting, ga posting din mu za mu danna next. Bayan mun danna next za mu zo mu shiga wannan na farkon, everyone can build the posting, sai ka bar shi a nan na ƙasa na ƙarshen ne kenan, za ka samu views kenan, sai ka danna more options din nan wanda na danna. Gashi na danna, ku tabbatar da cewa abubuwan ku a haka suke. Kun gani ya tabbatar cewa a high quality suke. Bayan kun fito sai ku zo ku danna hashtag. Hashtag yana da matukar amfani, ku sa hashtag din ku gaba ɗaya wanda kuke using da su. Bayan kun sa wannan hashtag din, in kun yi niyya za ku iya sa location, gashi na a ƙasa, ruwanku ne kan ku saka ku tura bidiyo in Allah da za ku ga email. Amma ku tabbatar da cewa daman kun ɗora email akan account ɗinku, dan in ba ku ɗora email ba babu yanda za su tura muku. Ko da matsala ta fara account ɗinku, da za ku ga TikTok sun muku email. Wannan sabon updating ne na TikTok.